Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An uwa da fata on lafiya. Kamar yadda je ne alƙawarin cewa zan kawo bidiyo yadda ake yin rijistar wannan application na Faneto. Kamar yadda muke gani wannan gashi nan shine application na Faneto wanda an samu FI. To yadda zamu yi farko zamu shiga a cikin application din. Bayan mun shiga zamu dan jira ya gama searching na network. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi ne ya bude mu ya bamu option guda biyu. Connect with Facebook, connect with phone number. Ma'ana idan kana son ka register, kana son ka yi hada shi din da Facebook ɗinka ne ko da phone number, to mu sai mu zaɓi da me, sai mu zaɓi number waya, connect with phone number. Kun ga gashi ne ya bamu. To idan za ku lura daga nan ga wani na inda aka sa country/region, to sai mu danna wajen inda an rubuta United States of America. To kun ga ya bamu sunayen kasashe, sai mu yo sama sai mu nemo ina country code namu yake, ma'ana ina kasar mu take. Kun ga gata nan Nigeria ita ce mai +234 shine country code namu. To da mun danna kun ga gashi nan ya dawo code din mu ya dawo Nigeria +234. Sai mu zo nan your phone number. To your phone number nan kuma sai ka sa phone number waya ka, number waya da ake amfani da ita. Kun ga kamar ta mu sai mu ce misali 080 29 27 1688 misali. Kai kuma haka sai ka sata ka sai ka danna go. Bayan ka danna go zai yi searching. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu gashi ne ya kawo mu mataki na gaba shine set up your password. To idan za mu lura da detail din da sun ka bamu nan sun ka ce must be 8 or more characters with at least 1 digit, 1 uppercase and 1 lowercase. To abin da suke nufi a nan, password dinmu, nambobinmu na password akalla karanci su kai kwara 8, kuma dole daga cikin 8 din nan za a samu babban baki da karamin baki da kuma namba shine uppercase, lowercase and what digit. To yanzu misali kamar muna sai mu ce password dinmu misali sai mu ce Salisu. Kun ga A dinmu ta farko mun sata a matsayin babba, kun ga mai amfani da wancan uppercase din da sun kace zai mu ce Salisu Sani 1 2 3 4 misali. Kun ga sai mu zo mu yi verify. Abinda aka so shine security da muka sa can sama mu maimaita shi anan. Nan ma sai mu ƙara sai mu ƙara shi nan sai mu ce Salisu Sani 1 2 3 4. Mun ga shi nan mun ƙara maimaita. Muna ƙara maimaita, step na shine za mu danna submit. To bayan mun danna submit zai fara searching zuwa mataki na gaba. Kun ga yace set up your account, you need to use your real name to able to claim file. To nan ne first name, haka sai ka sa sunanka misali kamar muna first name namu shine Salisu, last name kuma shine Sani, sai username, shi kuma username shine username din da zaka amfani da shi, ma'ana kamar title naka. Sai mu ce misali sai mu ce dan Yarima 1 2 3 4 misali kenan. Dan Yarima 1 2 3 4. Sai mu danna go submit zuwa mataki na gaba. To nan ne idan mun ka zo nan sai ya ce who invited you, an invitation code is kura find it your free message. To nan ne shi kuma invitation code abinda zaka sanya a nan shine code na wanda ya gayyato ka. Kamar yanzu ni wa ya gayyato ni, sunan wanda ya gayyato ni shine wa Sanusi Kabiru, shine invitation code saboda shi ya gayyato ni. To na danna submit. Kun ga wancan shine mataki na ƙarshe. To yanzu ga application din nan yana bude mun. To kun gani shi ya nuna yanzu mun gama register. Gashi nan sun ce welcome to Pi kaza, welcome to Pi a new cryptocurrency you earn mine whatever ga sunan dai. Sai ka danna abu na gaba shine sai ka danna get started.
idan kun lura daga sama nan muna da daga nan sama muna da 1.000 mun ga baya tafiya. To yanzu ga wani aro ne yana danno mana yana nuna mana tap to earn. To yanzu wannan aron da mun danna shi da za a ga wannan wajen 1.000 din zai fara tafiya, shi nuna kenan mun fara ani na Pi network. To yanzu bari mu danna mu gani. Bismillah. Yau muna danna kun ga ya fara cycling kenan yana so ya fara. To idan za ku lura ga wa'ancan lambobin can wajen 1.1 abu yanzu sun fara tafiya, ga nan sun ce a wasom kaza kaza, kawai sai ka zanna start towa. Bayan ka danna start towa sai ka danna your Pi balance, kawai ka je next, nan ma next, sai ka ƙara danna next, sai ka ƙara danna next, sai bureau. Kana yin wannan haka sun ga kai baya. Abu na gaba wanda zaka shine kawai ka danna wancan aron na sama wanda zai dawo da kai baya zuwa cikin dashboard naka. Ya setu kawai sai ka danna dismiss. Za ka ga to wannan shine dashboard, shine gida na abu nan. Gashi nan sun ce maka welcome to Pi network kaza kaza ga sunan da sauransu. Ga waje na wannan wajen 0.12 din nan ne. Wajen wannan 0.12 shine duk lokacin da za ka ƙara danna wanga 0.12 din zai bace, kawai sai dai yana nuna ma tap to earn, tap to earn. Masha Allah, anan mu kawo ƙarshen bidiyo na yadda ake rijista da Pi network. Idan wannan shine farkon zuwa naka na wannan tasha ta mutukar TV, to don Allah muna so ka danna muna subscribe sannan ka danna muna alamar like. Mun gode.